Hanyoyi guda 6 masu sauƙi da hakan za su iya biyo wajen sace muku kuɗaɗenku a cikin banki, asusun ajiya, it's all the same. Musamman idan kana amfani da intanet. Na farko shine idan kai amfani da password mana ƙarfi a bank app ɗinka. Hakan zai sa 'yan damfara su yi sauƙin cankan password ɗinka a lokacin da wayanka ya je hannunsu. Na biyu shine idan suka kira ka za su ce daga bankin ka suka kira ka. Bayan sun faɗa ma haka za su tambaye ka wasu bayanai na sirri kamar irin lambobin ATM ɗinka. Duk wanda ya kira ka ya ce daga bankin ka ne. In dai ya tambaye ka wasu lambobi na sirri to kar ka faɗa mar scammer ne ba daga bankin ka yake ba. Hanya na uku kuma shine idan kai amfani da bayanan ATM naka wurin cika wani tallafi ko wani abu makamancin haka a website mara inganci. Tabbas akwai website marasa inganci, website ɗin da haka suke kirkira domin su zambaci mutane su musu ƙaryan cewa za a ba su tallafi ko na gwamnati ko na NGO. Na hudu shine idan suka turo maka sakon email ko kuma message a cikinsa suka saka link sannan suka buƙaci da ka danna wannan link ɗin sannan ka cike bayanan da ke ciki. Kana dannawa sannan ka cike bayanan da ke ciki, hakan zai ba su daman samun bayanan da suke buƙata wajen kwashe muku kuɗi da ke cikin asusun ajiyarka. Na biyar shine idan suka sace wayarka, laptop, jaka ko kuma wani abin da ya kunshi bayanan sirrinka na banki. Na shida shine idan kuna yawan ta saka account details ɗinku a comment ko kuma wadaje da dama a social media, hakan zai sa su bi diddigin gwada password ɗinku ta hanyar sunayenku ko kuma date of birth naku ko kuma wasu abubuwa dangane da ku. Idan akwai wasu hanyoyin da kuka sani ku faɗa mana a comment section. Dini, I'm signing out.